Stephanie, na zo ne akan maganar auren namu. Aure? Aure fa kace ba? Do you know what? If you want peace, ka kyale maganan nan. Wai baka san halin da nake ciki mana, you don't know the condition? To barin ga maka ni Stephanie na ce ba zan aure ka ba. Stephanie, me yasa kike faɗa min irin wannan abin? Ki yarda mu aure, in mun aure zaki samu farin ciki a rayuwarki. Ya za a na samu farin ciki? When mom ina she's locked behind a cold cell, she's detained. Ta ya za a na samu farin ciki? Stephanie, idan dai akan maganar mom na ke, I will tackle it. I will do everything. Zan pick data. I promise you. Kai baka ji ne? I said to you ba zan aure ka ba. One source of happiness da nake da shi, wanda ka sani, Nasir. You know. Stephanie, kin san yadda nake son ki kuwa? Please marry me. Please, Stephanie. Why I know how much he loves me, wai yake ce mu. Yanzu fa na gama gaya maka fa in a very simple language da ni na ce ba zan. Get out of my life, I don't want to see you again for good. Stephanie, why? To barin gaya maka ni Stephanie na ce ba zan aure ka ba. Stephanie, na amince zan tafi. I will leave you. Zan tafi kasar waje, ba zan sake zuwa ba. Amma ina so ki sani, gidan nan in my house. Duk abubuwan da suke gidan nan, they are for me. Ku tafi da empty naku da ke da baban naki. I will give you 24 hours. Get out of my house. Go and jump into the lagoon. Fine. Get out! Where the one zan ji ne? Idiot. Stephanie. Wani ya ka faruwa? Daddy ka kyale shi, na faɗa mai gaskiya. I told him, na ce mishi Nasir nake so, Nasir zan aura. I don't want to marry him. Na ce mai ba zan aure shi ba. Then all this while, I've been tolerating him is because of my mom. Mom ina bata nan yanzu. Ba zan aure shi ba, kyale shi ya tafi.